ya dai ba da rabi ne. Saura rabi. To gaskiya ka bibiye shi kar ka gyale shi. Abu zai bayar shi. Dan yana da wasa da kuɗi. Ka gani? To shi yasa idan ka gani. Kabita. Ke ba za ki ci abincin ba ne? Wallahi na ƙoshi, na ma dai ci a kicin. To. Gaskiya ne. Ku dakata. Kada ku ci abincin nan, muddin kuka ci abincin nan shine ajalinku domin akwai guba a cikinsa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ke kuma wannan wace ce ke? Amrat. Ke kuma ba? Ke ba? Wallahi yau sai na ji miki taban da hakki mu koma ga Allah. Ba zai taba kaucewa a fuskarki. Bada umarni AGM Bashir tare da Kamal Mijin Yawa. Halacci shiri ne mai dogon zango.